salatin annabi 10 su kawo duk ɗaya ne waye ne kawo waye arama imana so ka tara su ne ka ba su nawa don su ba ai bidiyo aiki bidiyo da shi da tawagarsa astagfirullah ana addu'a shi yana kyau amin malam amin malam amin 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 mala dubu na? kudin addu'a ya faka amin mala amin mala amin mala amin Allah ya bukatu amin الفاتحة الله الله قال an gaisa ku ne daga Adamawa? Ina yan Adamawa? To ya yi kyau, aje waje, an gama gaisa sai a yi waje. An gaisa aje. to a rika raguwa Duk wanda ya gaisa a dinga raguwa, duk wanda ya gaisa. Allah ya saka mu.